zanyo baituka na zara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Batu na kansa Allah ka ɗaukakan ko'ina na cilla. Sayyada za na gaidawa matsayi gare ta zanyo shela. Abin kishi ya karɓo sallah zanyi baituka ba kasala. Allah ka dafan cikin harka baituka yanzu zan fara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Nana na iso fadarki ku kuke yin rabon mulki. Zana so na ga abanki ko da yaushe ina ɗauki halin gidan ku shine kyauta ba kamar ku abun kirki. So nake ku yi min alfarma cikin gidan ku ban daki. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Zara uke kadai ce nana Fatima duk cikin mata ko kadan baki laifi kin kure kwalliya tsafta a zahiri ai ko zan furta da badali fakin cancanta. Sarauniya kike cikin mata ba kamar ciko an jera. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Na sani ku kuke kyauta arziki shi ma naku yake ci. Ko da yaushe kuna bauta sanadin ku mun ka samu yanci. A ko ina ku ba zan furta zuriyar ku ba lalaci. Ko da yaushe ku ake yayi duk zamani ku ake zara. A gidanku ne ake rabon mulki a ko'ina kuna bayarwa. Ku kuke mai da mutum sadauki ya zama shi yake haskawa. Son ku ne yake yin shauki mai kin ku ne yake kukawa. Sai da ku ake hutawa zan faɗa in yi karawa. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. A ku zo mu je mu bar wasa cikin gidan dagara basa. Ta ko'ina sun yi nisa cikin gida babu tsarinsa. Rahama yake zuba a cikinsa arziki yake zuba a wajensa. Cikin gidan da akwai komai maganin dukkanin lalura. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Matsalar ka ta riga ta kare in ka zo ka gidan sunana. Shi ma'aiki yakan ware dare da safiya har rana. In kana so ka tono mu a gun ma'aiki ka zo ka zauna. Kyauta yake babu gajiyawa a take ayyakan karawa. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Ina ta nazari ba shakka zuciyata tana saka. Na danke nake bege zan yi dan rawa in taka. Sayyada ranar labai kidiyar ma'aiki kwakin haska. Sayyada ku ake zance ko ina in na saurara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Sallama na yiwo farko a cikin ta dan ba karshe. Cikin wata duk akwai mako mai hankali bayin kushe. Shi ma'aiki ya zo da sako mu kama Allah mu bar hasashe. A gidan rahama yake sauka ba bishi a gidan su zara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. Kin wuce sarauniya zara, kin wuce gimbiya nana, kin wuce zinariya na matsayin ki ya wuce tunanina. Shugaba kike cikin mata inda ke babu mai magana. Ku kuke yin rabon gata za ku bayar ku kan kara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. A gare ki ake koya ku kuke sa a hau hanya. Duk wanda bi ku bai gajiya zai zamo mai tulin dukiya. Gidan ku kowa yake tafiya da hidima ai ba kwa gajiya. Arzikin ku kowa yake ci har a yau don ku ake zara. Idan kana so ka zo farko ka dinga bin umarnin gidansu. Su suke isar da duk sako babu mai irin matsayinsu. Cikin gidan ba su kin bako akan yi dace da ayyukansu. A nan ake ba da duk kyauta idan ka dawo akan kara. Sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara. A nan ake ba da duk yanci, su suke sa mutum murna. Za ka daina duk lalace gidan ma'aiki ake magana.
magana arzikin su kowa yake ci za su baka dukkan kauna idan ma'aiki ya dube ka duk bukatan ka ba saura sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara ya ai zanayo shakka bayan ina son ku har raina wanda ya so ku bai kuka zai kasance cikin murna tafiya in akwai hujja akwai dalili ake magana inda so ko ina zan je babu fargaba zan zauna sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara anan nake shirin tsaidawa yabo gare ku ban fara ba garin Gombe aka aife ni anguwar hero na babba ya su Hassan nake suna Iliyamma inkiya na gaba bani dama a har kullum begen ku in nayi in kara sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara sayyada Fatima ke zanyo baituka na zara